Ya kasuwa? Nawa mangoro? 150 naira 100 naira 70. Okay, 100 naira. Malam, ya aiki. Na daga kai ni ne bakin da laguru ba. Kai ne mai wannan? Wannan da wannan na gane? Yawa. Nono ne biredi. Ace. Sunana Jarumi Abdul Nas, na ganki a yankina ne na gaina da kyau in san ke din wace ce kuma daga ina kike. Da zan yi gane cewa kai jarumi ne. A saki iya ganewa duk wani harka na maza inda na jarumta ne ni ina gurin. Da gaske? Da gaske. To ko za ka iya gwada min jarumtanka akan wancan? Ba wannan karfen ai abincin mu ne mu shi muke daga waye. A baban guri ke dai kawai ban guri kawai.